to ku rike su a matsayin iyaye sai ku zauna da su lafiya ku kyautata musu sai ku zauna da su lafiya in kika tuba wa amila salihan kika aikata kyakkyawan aiki wallahi in uwar miji ta tsane ki ki dukufa wai rusuna wada ba gajiya bane ki danga mata wanki guga wanki bandakin ta share dakin ta mata shimfudi wallahi duk gaban ta dake za ta dena ku akwai me ki hana me ke ki je ki to amma ke wuyan ki yayi kauri ta ya zai yi wajen yi ba ai kuma ke ce a kasa ke ce wulakantacciya saboda tana sama da ke in kina samun matsala da mijinki ka ma kafar mamar shi ki kyautata mata wallahi ran da zai zo ya ce ice ina wacce ai ta tafi gidansu baka isa ba kana so yi ne ma to je ka dawo da ita ba kuma an ce ki ci gaba da musgunta shi don kin kama kafan mamar shi bane a Allah yana tara miki kuma yana jiran ki a madakata to wanda ya tuba ya biyo da kyakkyawan aiki ki fara qiyamul layli ki fara sadaka ki fara nafil filut fa innahu yatubu ila Allah mataba to tubar da kika yi in kika biyo da kyakkyawan aiki haƙiƙa Allah ya karɓi tubanki kuma al'amarin ki yayi kyau kuma duk abin da kike jin tsoro za ki same shi kuma Allah ya karɓa lokaci ya cika za mu dakata a nan in Allah kai wani sati sai mu tashi bayanin banu isa ayan da Allah ya bayani su kauran su daga gidan aljanna za mu jin da akai bayani suka sauko da yanzu duk muna gidan aljanna amma sai Allah ya ce me ihbitu minha jami'a dukkanin su sauko da annabi adam da iblis da nana hawwa da zuriyar su gabaki daya iblis ma yana da zuriyar shi annabi adam yana da zuriyarsa saboda iblis yana da zuriyarsa yana zaune suna aihuwa suna hayayyaba yana zaune akan ruwa shi zai tura ƴaƴansa ku je ku yi fasadi ku je ku sa mutane su yi fasadi wannan idan ya ce kai na sa wani ya mari matan shi kidala tafi da Allah ba abun da kai wannan zai ce a na sa uwa ta tsine wa danta tafi da Allah ba abun da kai wannan zai ce a na sa wani ya saci kudin wani tafi da Allah ba abun da kai na sa wani ya kashe wani to zaune a can da ka dan samu matsayi wannan ce ai na sa wani ya saki matarsa har da duka a da wannan da wannan da wannan da wannan yana nan akan ruwa yana mulkin shi yana turo ƴaƴansa suna zuga ƴan adam suna fasadi Allah ka tsare mu da tsarewarka Allah ka kare mu da kariyarka ku yi hakuri za mu yi kokarin maintaining time za mu fara karfe 9 ku tashi karfe 10 a zo da wuri shi yafi fa'ida Allah ya amfanar da mu da ku baki daya abin da muka yi kuskure mu ƴan adam ne Allah ya yafe mana abin da muka fara kuma Allah ya tsara mana akan mizani ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بالخير اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك